ka gane idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana. Kai, ni nan da kake gani na tsofan maka shi ne, nan sai in kashe ka inda ana tare, wata ba ma halama ka san face ta gidan nan ko? Yawwa haka nake so, yanzu ka gane za ka shiga ka kira min ita. Ban san in yi aikin kisa ne, yanzu nan ka yan sanda ne ma na suke a cikin jikin, yanzu dai ka san yanzu yanda za a yi, shiga ka kira min ita da Allah ka ce ana kira. Na gode yaro, Allah shi ma albarka. Ka san me? Da na so in farke ka ne, in kace-kace da naman ka, in cirbi hanjinka. Amma mene? Tunda ka ce tana zuwa, Allah shi maka albarka, je ka. Ka ji ka gaishe da iyayenka. Na gode. Kai, yara mata zan talle ka, kai. Ba za ka nuna wa sanda ƙarya ne ya sun ko yau ko gobe ko yanzu ko ɗan an jima ko ɗan faɗa Allah wallahi. Kwanta a rungun aure. Wallahi kin san asali na dan Sambisa daga Sambisa garin mu yake. To kin gane ni kin gani da abin da za a sa a ce in kashe mutum ban so, amma mene wani abun zuciyata ne ba ta iya sanyi har in ji zan iya tarewa ba zan yi kisa ba, amma da yake kwana biyu kin ga ban shigo ba gaskiya kauyen mu ne ake irin wasan kashe-kashen nan shine naje na dauki garaga. To dai ni dai na ci damban kuma kafin ma bayin dawo na so in cire mutane kafa. Sai dai yake bari kawai ba na son in na fusata ko, amma tsaya yanzu a kaf tudun jikon da Dariya akwai mai takura miki? Mai takura miki baby ko shi waye a Dariya ko tudun jikon ga yamu? Wani wai China? Ni India ne. Na fusata din nan yana ina. Derp derpity derp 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 derp